Ai ummu wannan karan ba matsatsi aka yi ba. Kai, me haka? Hakim, lafiya? Sun kashe ta. Germany! A ɗauko min ita a raye. Dan Allah ku ya kuni kan ku cutar da ni. Ba namijin da ya taɓa kusanta ta. Me za ka yi mata? Mutuwa a jaji makatu ba ta zuwa ba ta ɗauka ba. Kina jin abin da yake faɗa umma a gaban ki ko? Amma ka san na ga maka ban da waya ko? Da wanne zan ji ne Mubinat? Ka tambaye ta, ita ce da san gaskiyar za ta faɗa maka. Idan kuma ne tambaya, amsar ta dagula komai. Idan ka tutse ta za ta yi magana yaya. Tsoro nake ji Munif ka raba ni da kai. Munif da Munifa. Kai wawa ne baka san abin da yake maka ciwo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man hamala alaina silaha falaysa minna. Wanda duk ya daga makami ya nuna wani a cikin mu to baya tare da mu. Shiryawa Sadiq Diksa. Kunnuwa na suna iya jiyo min duk wani motsi daga gefen hagunki har izuwa damanki. Daukar nauyi Inuwa Shado, mataimakin mai bada umarni Smart Ahmad Aljalawi, bada umarni Buhari A Kurmawa. Wannan shiri zai fara zo muku ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Munifa TV duk ranar Talata da misalin karfe 8 na dare. Na haka sai ku yi mana subscribing ku danna kararrawa. Wannan shiri yana tattare da takwakiya ba irin na lissafin masu lissafi ba, wanda ya gani shi zai bambance tsakanin zare da abawarsa. Munif da Munifa.